Zainabuwa. Ahmed. Ahmed. Shekara ki nawa? 22. 22. A wani gari kike? Wadan talle. A karamar hukumar Danja. Danja. To me ya haɗa ki da waɗannan mazaje guda uku? Na je wajen su ne zan karɓi ɗariƙa. Sai aka yi suka bani suka ce sai an sadu da mace ake samun karɓuwa. Ake samun karɓuwa a ɗariƙar? Aha. To sai aka yaya? Sai tun ba amince musu ba na amince. Dawa kika amincewa? Ga suna. Tawaye kin san sunayensu? Da Tukur. Ina Tukur? Dawa kuma? Da Rufai. Ina Rufai? Aha. Abubakar. Ina Abu? Gani. Ina mai gidanki yake? Mai gidana? Da nan ya yi tafiya. Tun yaushe ya tafiya? Tun watan jiya ne. Watan jiya? Mai gidanki yanzu rabanki da shi ya fi shekara guda haka ne? Ai ya dawo. Yaushe ya dawo? Bayan wannan al'amarin ya faru ya dawo to sai ya koma. Ai shi ne na ce kafin al'amarin ya faru. Shekarar shi guda bai dawo. Bai dawo ba. Ya tafi ya barki lafiya lau. Ya zo ya tarar da ke da yarinya 'yan wata 4 haka ne? Ya shi ce? A'a. To na suwaye, tawaye? Ga sunan ne da sun ya haɗa tarayya. To yanzu ke kina ganin cewa abin da kika yi yayi daidai? Ai dai. Cewa idan za a karɓi ɗariƙa sai an sadu da mace. Abin da suka nuna kawai dai tsaitsaya kaddara kawai ta afka ni kuma na amince saboda ni gaskiya ban taɓa saduwa da wani ɗan namiji ba. Sai da su. In ba mijina ba ne su. Malama wace irin ɗariƙa ce kika ce za ki karɓa? Ya isa haka. Da Allah ka bari. Tukurwa. Dan azumi. Azumi. A ina kake da zama? A dan unguwar dan talle. Unguwar dan talle. Kuma gobar ina. Danja. Kai kuma ba? Abubakar. Abubakar wa? A Yahuza. Yahuza. A ina? Unguwar dan talle. Kai ba? Rufai Salisu. Rufai Salisu. Rufai Salisu. A ina kake kai ma? Unguwar dan talle. An karamin kuma dan jare karkan. Abubakar, kai mana bayani. To mu dai muna zikiri muna wazifa. Yawwa tun da dadewa muna yi da mu da ni da dan uwanta da saura wa'inda muke al'amuran mu. An ce sunan kungiyar ku hakika. Haka ne? Muna sunan kungiyar mu muna magana faira. Faira. Ana tijjaniya ana zikiri. Amma ku an ce karatunku daban yake na hakika. Karatunmu? Ana ce muku 'yan hakika. Ba canjin karatu. Shi na ce ana ce muku ku 'yan hakika. Haka ne? To a hakika ai ta ce zikirin abinda muka sani a ciki. Tambaya ne maka. Hakika haka ne ko ba haka ba ne? Hakika? Hakika haka ne amma kuma menene ba mi abinda take tuhumar mu da shi ba. Na. Ai in dai kawai kai dan hakika ne sai ka ce mu haka ne? Haka ne. Wannan baiwa Allah me ya tsakanin ku da ita? Tsakanin mu da ita tana ya uwa ce a gurin mu. Ta ya kuka da ita? Ita babanta yayan babana ne. Shi ma wannan duk muna dangantaka gaba da shi kuma wannan kanin babanta ne. To me ya faru? To da kaninta wanda duk tare muke gida daya. Duk tare muke al'amuran mu. Sai ya kasance cewa tana gidan mijinta. Sai mijinta ya tafi ya batta. Tsawon shekara guda. A wancan lokacin da muka yi zaman kotu da mijinta yana nan abinda ya magana tsawon shekara ɗaya da wata 8 ya magana to da baya nan a kan cewar tafiya da ya bata to da baya nan da dan uwanta da ya bata cewa me ya faru da ya tafi ya bata shine sai ta dawo gidansu tana nan ita ce
mijinta ya kai ku kotu eh shekara ɗaya da ta wuce ba shekara ɗaya ba, wata hudu da suka wuce nike magana kan maganar jaririya. akan maganar jaririya. To da ya kai mu shine muka kasance aka yi maganar ya yi tafiya shekara ɗaya da wata 8 abin da ya tafiya kenan. Na aka kai mu gidan yari, da aka kai mu gidan yari shine muna gidan yarin nan muka yi kwana 8 shine aka fito da mu. Menene tsakaninka da wannan yarinya? Tsakaninmu da ita tabbas dan uwanta shi ya kawo ta, ta ce mai tana son ta karbi dariƙa. Da ya kawo ta sai ya ce mata muka ce mata muka karanta mata da ka'idodin dariƙa. A ciki shine har da sai ta ba da kanta. A'a, Ko ta ce dukan ku ba wanda bai amfani. ka'idojinta muka nuna babu shaye-shaye. Eh? Ba wannan muke ba. Na, Dukan mun nan musulmi ne. gaskiya ne, Yawa kuma mun san ka'idar su abin nan. gaskiya ne, Ba da zikiri duk muna yi. gaskiya ne. Amma maganar da matan nan ta yi na cewa kun ce sharaɗin shiga hakika sai ta ba da kanta. Ai kun ji abin da ta faɗa a gaban ku ta faɗa. Mun ji abin da ta faɗa amma ba haka ba Wata ne. ce dukan ku ba wanda bai amfani da ita ba shi yasa har ta samu wannan yarinya. To amma ba haka ba ne. Kuma yarinya ai ba ta ƙarya ko Kana ba ji? ruwanta ba ruwa aka sha. Ranka ya daɗe, wannan magana da ta faɗa ai duka tare da ɗan uwanta muke, tare da ɗan uwanta muke. Idan mu wannan abin tabbas ta ce an aikata, in ta ce an aikata, to ya aka yi ɗan uwanta mu ta ɗauko mu da shi makwancin mu ɗaya, komai duk ma'amalolinmu tare muke yi. Gaya mana gaskiya mana. Gaskiya yawa, Da kuka yi lalata da ita. wallahi ba mu yi lalata Ai na ba. ji kana kiran dan uwa. Shi dan uwantan tare muke da shi, duk wasu al'amura shi ya kawo ta Me yasa bata ambace shi ta ba? karbi ɗariga ta janiya. Ku kadai ne a garin Tandama. Wannan kuma sai dai ku Tambaya nake. wannan kuma Ba mu kadai bane a garin Tandama, amma ranka da dai Abubakar ya faɗa ya ce kun kirawo ta kun ba ta zikiri. a dan uwanta ya kawo a tambaye ta ranka daɗe. Kun ba ta ko ba ku ba ta ba. an bata kuma aka ga mata aka faɗa ma dan uwanta ya karanta mata shari'a. Eh? Ka san cewa mata aure ce? Tabbas ya san cewa mata aure ce amma kuma ban wani na ya haɗa ka da mata aure ba tare da izinin mai gidanta ba haka ce zaka bata da rika. Ya kamata a ce ta zo da mijinta, in tana so ka ce to ta zo da mijinta ko kuma mijinta ya zo nema. Ya haɗa ka da ita ba tare da mijinta. dan uwanta ne ya haɗa Kai ni da kai ita. ne shehin garin. A'a, To waye shehin garin? shi gaskiya ba nan ya ma daɗe ba. Kun cancanta ku ba wani dariƙa. Mu mun san cewa dariƙa Tabbas akwai- da Allah. Gaskiya Mun san ne. cewa dariƙa da ka'idojinta shehunnai su suke bayarwa. Gaskiya ne. Ku yanzu matsayin ku ya kai ku bayar? Tabbas wannan yana bayarwa. To kai me yasa ka bata? Wani? Ai ba ni na ba da yake ina Kai ma gurin. ka ce da ta zo ka karanta mata sharadi. Ranka daɗe. A'a, dan uwanta na ce ya karanta mata aka gaya mai yadda al'amarin ya ci gaba da da karanta ta ce mata. tana so, shi dan uwan nata sunan shi Nura, duka muna tare da shi. A yanzu da barin shi garin bai daɗe da tafiya ba, sai ta koma gidan mijinta. A gidan mijinta ta haihu, da ta haihu muna zaune sai aka kira mu, sai aka ce Zainabu ta haihu amma ta ce mu ne muka kwanta da ita. Kana ji? Sai muka zo, da muka zo wajen kiran da aka yi mana, aka ce aka zaunar da mu a cikin gidanmu babban gida, aka ce kun ji abin ta faɗa, muka ce mu ba mu yi ba, sannan kuma muna roƙon alfarma ko duk inda za a je muna roƙon alfarma domin mun san Katsina garin adalci ne. Mun san Katsina garin adalci ne, daga shugabannin har manyan da ƙananan duk abin da mutum zai faɗa akwai matakai wanda gwamnati ta nazar da su wanda za a je a goge a ɗauko mai gaskiya da mara gaskiya. Shikenan yanzu mun gode za mu ci Faɗa gaba abin da da kake